ni da kai rai ne guda daya ban mallaki komai ba face kai kai ne rayuwa na kai ne masoyina da soyayyarka ranka shi dade ya jagoran masaje ya sanyin idanuna ya farin cikin rayuwa na kai kyauta ne na Allahu gare ni kuma amsan addu'o'in iyaye a gare ni mijina ban ga wani kamar ka ba kuma ban taba tunanin samun irin ka ba har abada ambatanka ne yake tattare da ni a zantuttukana a zuciyana kuma a labarina mijina kai wani bangare ne na tunanina farin cikina mafarkina kuma da addu'o'ina ina kaunarka kwarai kam ina nufin haka har cikin zuciya kuma kai ne mafi kyawun abin da na samu a rayuwata don Allah ka yafe min laifin da na maka domin kuwa rayuwata ya kunci a gare ni zuciyana bugu da bakin ciki domin kasancewa rabin ta na ciwo don Allah ka yi min afuwa abin da na yi ba zan kara ba.